Ibrahim Isa mai girma Sheikh Awaisu, da girma Sharu Nura, da girma Gwani Dan Zarga. Fuskanta wannan mutane yana da muhimmanci a gare ni domin rinka ganin su. Wannan bayan Allah da suke nan gabanmu mutane ne na musamman. Kakannin da iyayenmu suka asusa wannan da Khalifa ya tsaya tabbatar dan koma baya kan a dan koma baya da Allah kwarai da a dan koma baya da Allah na rage banga taro irin wannan ba taro masu kwali na iyaye da ƴaƴa da yayyo da kanne da ada anti da hanya da ne mutane da suke yare da wanda da ta ta kwarai da saboda abin da halifa yake ga mana kullum shi ne musa ido daga inda Allah zai wa bayan shi ka sa ido duka ga inda Allah ya wa bayan su Sheikh Muhammadu Rabiu. Wannan taro na karkar Alƙur'ani na wannan makaranta inda aka haddatar da wannan yara mata da maza ba karamin abu bane ba. Kuma duk wanda ya zo wannan waje ya nuna cewa ya fahimta ya yi imani da Allah da wurin shi da mutane da malaman wannan makaranta wanda suka tsaya sun kokari na musamman za mu ce Allah ya saka musu da alheri. Wanda yake so ya zo amma sai yana da tilawar 60. Kana da tilawar 60 ka zaɓa. In ba ka da ita kai hakuri. Kana da 60. Aka iya zaɓa. Ba ka da 60 sai dai kai hakuri. Za a sa na tsoron Allah ne. Kana da 60 ka zaɓa ba ka da ita ka yi haƙuri. Waya amin. Alhamdulillah. Allah. Yau mana gwani. Allah. Cire mana ummi aka ko cire. Cire mana. Ka so wato aka kalli kyamara ya wato.